a ƙwarai da gaske ta fi samun sakakken yanci na kallon maza. Ƙwarai da gaske, kuma lokutan baya can saye-sayen bama-baman da aka dinga yi mata su je su yi ƙunan bakin wake suna sa niƙabu da sauransu, kuma duk ba wannan ba ne, shi al'amarin duka a zuci. Wata da niƙabin take amfani wajen yin nata alfashan, ko ba haka ba ne? Akwai wadda in ta sa niƙabi ta sa dogon hijabi kai ka ce in ta haka za ta nuna maka Ka'aba. Amma da za ka cire wannan dogon hijabin ka ga suturar da take jikinta sai gabanka ya faɗi. Amma ta zuba shi zumbulele kai ka ce duka kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ƙila kana fi a'yunihinna umshun wa ƙila sugura ko wa ƙila sigar wa kana بعض الصالحين لا ينكحون كرائمهم إلا بعد النظر احترازا من الغرور. وقال الأعمش كل تزويج يقع على غير نظر فآخره هم وغم. akaji malam nan da ya saki layin sira ne, ya koma tun da an yi maganar sa hijabi, shine ya ɗauko maganar yana maganar fiqhun hijabi da bayanin shin waye zai sa niƙabi waye ba zai sa niƙabi ba. Shine ya ce a wani ƙauli an ce kana fi a'yunihinna umshun, a idanunsu akwai wato kaman wani raga-raga labule-labule da wani abu da za a sa a rufe. Wakila sigar, ko kuma an ce a idanunsu akwai sigar, shi ma dai nau'i ne na mayani haka. wa kana ba'du salihina la yunkihuna kara'imahum, wasu daga cikin manyan mutanen kirki da suka gabata su ba sa aurar ma da ƴaƴayensu, ba sa aurar da ƴaƴayensu ko kuma ba sa auren ƴaƴayensu ƴan matansu illa ba'dan nazari, sai bayan ma an kalle ta. Su can haka suke yi, idan an tsaida magana an yi komai akan yadda ta zo wajenka da in hijabin ne ta saka shi, ƙila yana iya ya zama mai shara-shara, ƙila kuma yana iya ya zama ɗan gajere, yadda dai aƙalla ba aksara ba za ka iya ganin daga ƙafar ta zuwa kamar rabin ƙwaurinta. Na ɗaya kenan. Kuma wannan abin yana halatta, ana yin haka yana halatta. Ko Sheikh Khalil mai Muktasar ya kawo cewa an so mutumin da ke son ya auri budurwa to ya kallace ta gabanta da bayanta. Sai yake faɗa yake cewa hadda al'aurarta amma in an ɗaura aure. Domin akwai abubuwa da yawa, don dai a karatun fiqhun naku ba ku yi zurfi ba ne a ciki, amma mun karanta ta a cikin Misbahus Salik, sai dai a lokacin kawai an karanta ne kusan ni kaɗai nake karatu. Warai kuwa kusan ni kaɗai nake karatu. Akwai larurori da ke sawa mace ta fasa auren miji, ta ce ta fasa kwata-kwata. Akwai su daban da aka ware wanda suna da alaƙa da namiji ne. Mace za a iya ɗora miki aure da namiji kuma ki ce gaskiya kin fasa saboda waccan larurar kai tsaye za ki fasa, an baki dama. Akwai kuma larurorin da su kuma an baki zaɓi in kina iya zama tare da shi sai a ci gaba da neman magani. Sannan akwai larurorin da kamar larurorin namiji din, akwai waɗanda suke da alaƙa da al'auran namijinsa. Kun gane? Mace za ta iya cewa to gaskiya ta fasa ba ta son shi, sai a raba a bashi sadakinsa. Haka nan akwai larurorin da kuma suke da alaƙa da mace, wanda kai namiji kai ne in ka tsinkayi wannan larura za ka iya cewa ka fasa a baka abin da ka kashe, ko kuma ya kasance larurorin da an baka zaɓi ka iya zama da ita
sai a ci gaba da neman magani ko kuma ka ce ka fasa. To wasu larurorin suna da alaƙa da al'aurar ita mace. Ka san su malaman fiqh ba su jin kunya, ba su da kunya. Malamin fiqh in dai ya kai za ka same shi bai jin kunya. Sai dai kai ta sunkuye kana nuku a banza, shi ba ma ta kai yake ba, kuma shi bai jin cewa ya yi rashin kunya domin shi karatu yake biya maka, ko ba ga bane? Kamar likita ne, likita da zaka ga ya zo in mara lafiya bai iya fito da fitsari, haka likita zai zo ya kama al'auran shi ya rike, ya samu sirinji ya saka cikin kwarkwaran har sai ya je can makoshin mafitsaran, sannan fitsarin ya ringa likin yana ɗigowa ɗis. Kaga kai kila mara lafiyan tun da dama dai kai already yanzu neman taimako kake, yanzu kai kam ko me za a yi ma, kawai kai yanzu a zo a taimake ka kake bukata ko? Yawwa, amma kila masu jinyar ka za su ji kunya. Da shi likita ba ruwansa, haka yake, in ma macen ne haka zai duba in lokacin haihuwa ya yi, in an kawo ta da ciki, karka ce wani abu, hannunsa zai saka a al'aurarta, zai saka ɗaya, zai saka na biyu, zai saka na uku, har ya ji shi lokacin haihuwan ya yi ko bai ba, ya kuma gaya muku. Saboda haka shi da malami, musamman malamin fiqh da alƙali da likita, wannan ba su da kunya a wajen nemo abin da ake nema. Kwarai kuwa, akwai irin wa'innan rashe-rashen lafiyan, shi yasa muktasar ya ce an so mutum ya duba wadda zai aura, ita ma ta duba shi. Akwai duba wadda kafin a aure za a yi, akwai duba wanda bayan an yi aure za a yi. Wanda za a yi bayan an yi aure shine kallon al'aurar, shine za a yi bayan an riga already an ɗaura aure, shine ya zama wato ko da wani abu yaka afku tsakaninsu to dai ba a yi haramun ba, halali aka yi, ma'ana in saduwa za ta gitta tsakaninsu. Ko an fahimta da kyau? To saboda haka shi yanzu malam a nan wurin ya koma fannin fiqh ne. Yanzu fiqhun sha'anin yaya hijabi yake, kuma menene niqabi, wace ce za ta lulluɓe fuska, wace ce ba za ta lulluɓe fuska ba. Yace to su wasu daga cikin manyan salihan bayi magabata da aka yi sun kasance ma ba sa aurar da in dai 'ya'yansu ne ba bayi ba, face sai bayan an gama kallanta, wanda zai aura a nuna masa ita, ka ganta gabanta da bayanta.